Assalamu alaikum. Yau ma muna tare da wani sabon labari akan Mr. Popoto. Mr. Popoto ya sake samu sabuwar yarinya a ƙasar Nijar wacce ita ma yake ƙoƙarin saka ta a harkar waƙa kamar yadda ya sa Safara'u. Da alamu dai mawaƙin nan mai salon waƙar batsa wato Mr. Popoto yana ƙoƙarin ƙaro mace cikin ƙungiyar tasu ta yin waƙa. Mr. Popoto ya yi wa Safara'u kishiya daga wasa a Nijar. Akwai yiwuwar ita ma ta shigo da zafi-zafinta a yi harkar waƙar da ita. Ita dai sabuwar fuskar duk da ba mu santa ba, amma da ganin alamu tafiyar tasu za ta yi daidai da su domin yarinya kyakkyawa ce sosai. Ga yanda suka fara raira waƙar da ita wannan sabuwar fuskar da ya samo daga ƙasar.